Ga jerin jihohi guda 10 a Najeriya da Hausawa suka fi yawa. A lamba na 10 muna da jihar Gombe. A wannan jihar fa Hausawa sun yi tasiri sosai fiye da duk yanda kake tunani, birni da ƙauye, waɗanda sun kai kimanin Hausawa miliyan 2.5. Duk da dai akwai wayansu kabilu a jihar amma ba sosai ba. Kana a lamba na 9 muna da jihar Neja. Ni dai na yi mamakin ganin jihar Neja daga cikin jihohin da Hausawa suka fi yawa a Najeriya. A wannan jihar fa akwai Hausawa sosai, shi ma fa ba kaɗan ba, waɗanda sun kai kimanin mutane miliyan 2.5. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Kebbi. A wannan jihar fa akwai Hausawa sosai fiye da duk yanda kake tunani, waɗanda yawansu ya kai kimanin Hausawa miliyan 3.5. A lamba na 7 muna da jihar Bauchi. A wannan jihar fa Hausawa sun yi rinjaye sosai fiye da duk yanda kake tunani, waɗanda sun kai kimanin Hausawa wajen miliyan 4. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Kaduna. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya da Hausawa suka fi yawa. Duk da cewa dai akwai wayansu yaruka da dama a jihar ta Kaduna, Hausawa sun kai kimanin mutane miliyan 4 zuwa miliyan 5. A lamba na 5 muna da jihar Jigawa. Kar ku manta wannan jihar fa tsohon bangare ne na Kano. Akwai Hausawa sosai ba kaɗan ba, waɗanda sun kai kimanin miliyan 5 zuwa miliyan 6. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Zamfara. Wannan jihar fa gida ne na Hausawa. Kaso 90 na mutanen wannan jihar fa Hausawa ne, waɗanda sun kai kimanin miliyan 6 zuwa miliyan 7. Sai a lamba na 3 muna da jihar Sokoto. Wannan jihar fa birni da ƙauye akwai Hausawa sosai ba kaɗan ba. Hausawan da yawansu ya kai kimanin miliyan 7 zuwa miliyan 8. A lamba na 2 kuwa muna da jihar Katsina. Katsina ta zo a lamba na 2 daga cikin jihohi a Najeriya da Hausawa suka fi yawa. Hausawa a wannan jihar birni da ƙauye, sako-sako, waɗanda sun kai kimanin mutane Hausawa miliyan 10 zuwa miliyan 12. Sai da ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jihohi yawan Hausawa a Najeriya ita ce jihar nan mai yawan zuwa lamba na 1, wato jihar Kano, da Hausawa da yawa fiye da duk yanda kake tunani. Hausawa a wannan jihar fa sun kai kimanin kaso 95, waɗanda yawansu kuwa ya kai kimanin miliyan 18 zuwa miliyan 20.